ku kyautata a gare su, suna da kyautata da kamata ku maza ku yi matanku, ku riƙe su da amana, ku kyautata musu, ku yi musu abin da duk suke so bakin gwargwaron iyawarku, kuma abin da bai fi ƙarfinku ba, ku yi musu abin da zai musu daɗi a rayuwarsu, ku zauna da su a cikin ƙauna da soyayya da tausayawa da haƙuri. Sannan walin rijal alaihin na daraja, su ma mazaje suna da wannan daraja ga matayensu, matan su ba mazan su daraja, su ba su matsayi, su tabbatar da basu da kamar su. Da zaran kin yi aure kin zo gidan mijinki, to magana uwa ko uba janye su, yanzu komai da komai naki, umarni na komai da komai na karkashin mijinki, aljannar ki kuma tana karkashin shi, umarni na shi kawai zaki saurara. Ko da uwa za ta aiko maki tana son ki zo ki mata aiki kaza, baki da damar ki fita sai kin tambayi izinin mijinki in ya yarda ki tafi. Ko da uba zai aiko maki wance ina so ki zo ki mana kaza, kina kama lalle ya cancanta ki take mashi mai, amman tambayi umarnin mijinki. In akwai ilimi akwai sani, uba ma bai da damar ya kira diyar shi daga gidan alminta ta zo ta yi mashi wani aiki, sai ya kira mijinta, wani in kana da dama, in akwai dama yana so ka ba wance izini ta zo ga aikin da ke so in sata, da yardarka da sonka, ba tilastawa ba. Kai uban na